Wannan shine yasa al'ummar Jahun suka kirkiri taro na musamman mashahuri gagarumi wanda ba a taɓa yin irinsa ba, karo na farko na masu amfani da manhajar Facebook da ke ƙaramar hukumar Jahun. Taron zai samu halasta ta mai martaba hakimin Jahun Alhaji Balarabe Ahmad da mai martaba hakimin Aujara Alhaji Aminu Dan Malam da mai girma Jarman Jahun Alhaji Magaji Uba da mai girma Dan iyan Jahun Alhaji Bala Safiyanu Jahun da Alhaji Aliyu Yahaya. Akwai dankara masu ilimi irin su Profesa Idris Wada Aujara da su Dr. Adam Abdullahi Atawame da su Malam Lawan Haruna da su Malam Dahiru Yakubu da su Honorable Awwal Muhammad Harbo da Sanata Baku Aujara. Za a gudanar da taron ranar Lahadi 1 ga watan Oktoba. Za a gudanar da taron ne a ɗakin taro da ke tsohon Works cikin garin Jahun da misalin karfe 9 na safe. Ga wanda ba su samu halasta ba za su iya kallon taron yadda ya gudana a kan YouTube channel mai suna Jahun Entertainment TV, da kuma Comrade Jamilu Musa Jahun zai haska muku taron a nan take akan manhajar Facebook.